Dankasa barka da warhaka. Yawwa barka dai. Tambaya ce akan shugaba Muhammadu Buhari. Kwarai kuwa ina son haka. Mu je zuwa menene yaya? Dankasa wai yace talaka suka yi expecting ba haka suka samu ba a gurin shugaba Muhammadu Buhari akan yana nufin kamar ma farin jinin shi ya ragu a wannan tenuwar. Shi ba talaka ko kuma shi dan adawa. Duk abin da zaka yi a duniya fa ba gani zai ba kuma zai yi ba. Amma abin da na sani guda ɗaya ne. Kai mutum, kai malam, kai mutum ka je kai tunani. Idan za ka gyara a gidanka yaya kake yi? Idan za ka gyara a gidanka dole wani ya ji daɗi, dole wani ya ji haushi. Saboda haka Najeriya da kike gani ba karamar ƙasa bace. Duk Afirka fa ta fi kowa yawa. Saboda haka kullum kuma karuwa ake yi. Dan haka mutane ku yi karatun tanus, ku bar wannan propaganda ta banza. Wala ko rantsuwa ne ba zan ka fara. Babu wani shugaba a yanzu wallahi da yake kishi a cikin ransa na al'umma, yake son ƙasarsa Najeriya ya damu da ita irin shugaba Muhammadu Buhari. Duk wani bayan shi to kawai ya damu ne da ham me zai hambuda. Wannan shine magana da nake so in gaya mu yarinya. To yanzu dan kasa me zaka iya cewa ga talakawa, wani sako zaka ba su? Ni sako ba ni ne mai sako ba. Amma sanata Bashir Lado ko ba haka bane, Ladan Alheri, yanda ya fito ya tsaya ya raba kafafu gida biyu, yake ta kokarin sanar da matasa da mata da kowa akan manufofi na next level da abinda shugaba Muhammadu Buhari yake da shi na alkhairi ko ba haka bane. Shi ne yake da sako ga matasa, shi yake da sako da mutanen Najeriya. Yace ku toshe kunnuwan ku, sa Allah a ranku, sannan ku ci gaba da goyawa Muhammadu Buhari baya, insha Allah. Me ake cewa populous 4 haka, populous 4 sai kuma aka ce next level. Assalamu alaikum, sunana Sanata Bashir Lado. Ni ne mataimakin Darakta Contact and Mobilization na yakin neman zaɓe na mai girma General Muhammadu Buhari. Ina kira ga al'ummar Arewa baki ɗaya da mu fito mu ƙara kaɗawa mai girma shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari ƙuri'unmu domin ya ci gaba da ayyuka na alheri da yake kan yi.